to kai da aka ce kuna cin cikin gari kuna tawa da ka kai da aminin ka wannan mutum a Salim mana kai rubu da matsiyaci wannan gaya amfani kawai yayi da ni domin ya cimma wani burin shi to lalle ka ce kai ma aiki ya biyo ta kanka kenan ka san me gayan nan kana kallo yanda na dinga investing a harkan auren shi da yarinyan nan kuma nayi hakan ne fa dan ni ma na samu rabona ashe shi yana da nashi plan din in fact ma an na kirawo shi fa ba dauka yake ba fa to amma kai dai wallahi kai mu akwai laifin ka yanzu ka rasa inda zaka yi investing sai harkacin amana bashin dama ka san na ga ya maka tun a baya abinda kai min na arziki ni ma sai na rama maka shi Salim kenan ai duk abin da kaga nayi maka ne dan Allah ba wai karama mun abin da nayi maka ba dama wata kungila na kawo maka ta naira miliyan 2 kayan jarire nake so ka hado mu a'a har kun haihu ne a'a haihuwar da muke tara Salim kenan amma kayan jarire har na naira miliyan 2 wannan ai an yi almabazaranci to ni miliyan 2 a guri na kamar 100,000 nake ganin ta daman abin da yasa na buƙaci ganin ka ina so ka sanar da ni gaskiyan abin da yake faruwa naji duk wasu maganganu da kuka yi kai da Salim ina da mata ina son abata